shi yanda na kai wanga mataki. Ina yau fice cikin waka aiki, ina ta godiya ga Allah babu birke. Ina ta yi a yau wasu na liƙe, auren da an kayo ne da sadaki, hakan sun gan shi tamkar a mafarki. A yau amarya za ta tafi ɗaki, ibada can zaki ga angoki kirki. Idan zaki girki ki girka da hannunki, abin da ya fi so shi zaki girka ki amarya. Ranar kuke jira yau gashi ta zo, kowa da tambarin mu gashi mun zo. Ango muke yi washi da amarya, me rawa ta murna an yi aure. Ranar da kuke ta jira ga ta tazo, dangi maza da mata duka sun zo, waɗansu 'yan zariya wasu